Lalle bana akwai album mai zafi wanda ya daban da kowane irin album. Ina so ku biyo ni cikin wannan bidiyon domin tabbatar da hakan. A yau ne muka gano wata waƙa da Nura M Inuwa yake yi wanda ba kowa bane ya san da ita ba, domin kuwa inda ya je ya buga waƙar ma ba kowa bane yake tunanin zai je wajen. Yan uwa, kafin na gaya muku wurin da ya je, ya kamata ku kalli wannan bidiyon da zan sa muku daga farko har ƙarshe domin ku gane da kanku kuma ku san muryar waye akan kiɗan. Dan uwa, yanzu na tabbatar da ka gane wane ne mawaƙin kuma ka san wane ne makiɗin, duk da cewa ba kowa bane ya san wannan studiyon ba. To wannan studiyon shine Amjad Record. Abin ya yi matuƙar burgewa da bada mamaki, inda Sarki Nura ya tsaya tsayin daka wajen ya ga ya gamsar da masoyansa. Nura yana ƙoƙari, domin kuwa studiyon da ya halarta studiyo ne da kowa yake zuwa, kama daga kan Ali Jita, Usaini Danko da Ado Gwanja, Umar M Sharif da dai sauransu. Studiyon ya samu ɗaukaka ne sakamakon da wata waƙa da aka yi mai suna Jaruma, wanda mawaƙi Hamisu Breaker ya yi ta. Waƙar ta samu asalin ɗaukaka domin a shekarar 2020 ba waƙar da ta kai ta a arewacin Najeriya da ma ƙasashen ketare. Duka anan za mu dakata. Kar ku manta ku yi mana subscribe da like da comment, domin hakan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa muke kawo muku ayyuka a koda yaushe.